Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Bashiru Umar Mahdi da fatan muna lafiya. Barka da safiya yau Lahadi, ina muku fatan alkhairi. Sai ka ga mutane su zo suna magana kan cewa suna da buƙatar aiki akan abin da ya shafi dukiya, kuɗi da sauransu. To, kuma wai sai kun zo kun yi magana da mutum daga baya kuma sai ka zo sai ya riƙa yi maka wasu maganganu waɗanda na farko dai ba kai ne, ba ni ne na zo na ce maka lalle ka zo mu yi aiki tare ba. Ka ga ayyukana ne kuma ka gamsu da hakan ka zo ka ce mu yi aiki a tare. To, meye matsala ta da kai da muka yi magana da kai kuma ka zo ka yi shiru da zance. Sai ka ga sabon aiki ma mun sake ɗorawa a kan shafe mu sannan ka ƙara zuwa ka ƙara cewa kana buƙatar aiki. Ko da yaushe mu ba ma da aikin yi ne sai dai kawai mu tsaya mu ta sauraron ka. Ka ga wannan aikin namu ka biyo ka ce ya maka kyau kana so. Ka ga wannan ka biyo ya maka ka biyo ka ce ya maka kana so. Amma ba za ka tsaya ka mai da hankali ka yi abu ba, ko ka yi da kanka ne ko kuma ka ba da a yi maka ko kuma ka ba mai maka. A'a, ka dai iya zuwa kawai ka yi ta magana, ka yi ta zance, ka yi ta abun nan haka amma ba za ka iya zuwa ka ce a'a ga shi tunda na riga na gani kuma ya burge ni ya yi min zan zo inda kake ka yi min ko kuma a'a za ka tura da abin aiki a yi maka ko kuma a'a na ba ka shi ka yi da kanka idan za ka iya. Idan dai har kana amfani da rafanai, fararen rafanai waɗanda suke saukar da hakan ba. To saboda haka a wannan lokaci na fito ne ina magana a matsayin cewa ya kamata mutane don Allah don Annabi duk wanda ya kasance ba wai buƙatar aikin mu yake ba ya daina ɗaukan number mu ya zo ya dame mu da magana kaza ko kaza ko kaza. Hakan ba wai girman kai ba ne ko a'a lokaci abu ne mai daraja. Kai idan kana da lokacin ɓatawa a kan zantuttuka haka nan ba yi za ka yi ba ka zo ka dame mu ka cika mana WhatsApp ko kuma ka tai mana tambayoyi marasa ma'ana. To don Allah kada ka zo ka ɗau number ka ce wai za ka zo ka yi magana a kai ko kuma ka zo ma ka tunkare mu ka ce kana buƙatar aiki. Domin mu aikin mu na waɗanda suke buƙata ne. In ka san kana buƙatar aiki kai mana magana sai mun ba ka tabbaci. Kai mana magana a WhatsApp ko ka kira mu ko ka nemi ma ka zo inda muke mai maka aiki duk ɗaya ne mu a wajen mu ko kuma ka buƙata mu ɗora ka a kan hanyar da ya kamata ka hau wajen ka yi hakan. Amma ka zo ka dame mu kai ta mana magana kaza ka cika mana kunnuwa a kan kaza da kaza mu ba ma lamuntar hakan gaskiya. Don ba kowa nake saurara a kan irin wannan maganganun ba. Ina da ayyuka da yawa sannan ina tare da mutane wanda ba a kan ka na fara ba kuma sannan ba wai kai ne ƙarshe ba. Sannan don ka ƙi yin aiki a tare da mu wannan ba matsala ba ne ba. Domin kafin na san ka kafin ka san ni ma ina yi wasu ayyuka. To saboda haka don Allah don Annabi a bar wannan zancen haka. In ka san ba buƙatar aiki kake ka ɗauki number ta ka min magana. Amma ga duk mai buƙata za mu ba ka tabbaci sannan kuma mu yi aiki tare.